My name is Abubakar. Abubakar waiting. Abubakar Usman. Usman. Back here. Abubakar. You can't stress me for my local government. How much you collect from the woman when kidnap? How much? Huh? How much you collect from the woman? Masu garkuwa da mutane na arewacin Najeriya sun fara gudun hijira suna komawa kudancin Najeriya. A yayin da wani mai garkuwa da mutane mai suna Abubakar Usman ya bar arewacin Najeriya ya koma kudancin Najeriya watan Delta State, a can ya je garkuwa da wata mata, sannan su gaskiya kuma kun san su ba irin 'yan arewa bane ba, suna da haɗin kai, suna da kwamiti da suke bi lungu da sako har cikin daji suka bi shi suka je suka kamo shi, sauran suka gudu. Amma dai bari ku kalli bidiyon nan ku ji daga bakinsa bayanin abubuwan da ya faru da yadda aka kama shi da kuma abubuwan da suke yi a can Delta kenan a kudancin Najeriya. My name is Abubakar. Abubakar waiting. Abubakar Usman. Usman. Back here. You Abubakar. can't stress me for my local government. How much you collect from the woman when kidnap? How much? Huh? How much you collect from the woman? Now 1 million and a half. You are not enough now. Now you be 3 people. 3 people. Where they go now? Where they go? The day for my brother. So they allow you to stay. Where they get that car when I use. Alhaji the say now Abuja they go cut. I don't know the house. Okay. Now, this one Abubakar. Nine be this one. This one I say key soldier. You get mark for where? You get mark for hand, yes. And you get what one say. You get for somewhere here, that's for here. It's a 90 soldier man. Okay. How many of them? Three of them. One have the next one when they get English have mark here and it's fair. When they kidnap you? They kidnapped me on Thursday. Last week Thursday. Yes. And yesterday. Okay. Alright. So today is 8th July. We are somewhere in Ogwashuku, by Zongo, Adonta Road. So how many of you follow kidnap the woman? Now 3. Who's gonna kidnap the woman? Today 6 days. 6 days now. Okay. So which kind gun are who? Now pump. Pump. How many gun? Now 1. Where you from come? Me. Your state where? Me I do from Niger. Okay. Where you from come? Not be different Niger. Where you from come? Your state. Your where they for born you? Niger. Niger. So who can come? Who can come Ogwashuku? Nobody now me come to myself. Do that 2 people I take meet them? Now here I say. And I can't go do the work. I can't enter. So how much I collect from this woman? 1,500,000. So your other 2 members where they now? 2 people. Where follow you go kidnap? Now for instance, the time when I hear we the talk for bush. At that time around. Where those cow wanna carry? Where the cow they? And before na cow Alhaji Kinko. Now that cow. How much I give Alhaji? Huh? How much I give Alhaji? Alhaji, I not take for Alhaji now 2 more. How much I give Alhaji for the cow? Wait for bush, we see for bush now. Those cow. How much I give the Alhaji for the cow? Now Alhaji they pay me. I follow cow Alhaji. This one for today now. That cow for bush this night, last night. Okay. Who get the cow? Okay. The cow na down my brother way wrong. Nine get them for inside that bush. Who get her for them? So where the cow they now? Where those cow they? My own. Those cow where your brother get where run? The time we hear for bush. Now that time carry on run. carry run. Okay. All right. They carry cow. Abi, where the cow dey? Where the cow dey? Not be gone. Okay, cow. Where the cow dey? My own. Your brother own. Nama. Okay, my brother all of them Alhaji the cow Alhaji they follow. What you mean? Alhaji waiting? That Alhaji Kinko. Kinko. For where they stay? The house down there for Abuja. Okay, no problem. How much you share? How much you share for the money? Where them we share? How much you share? That one. Come on for there. My own. My own na 400,000. 400,000. How much your brother share? All of them na 400,000 which is na 500,000. How share them? How long you don't stay for this town? For this our place? How long you don't stay here? For how long? How many times you don't, like how many months? Yes. Okay, I did 2 months. 2 months for here. What of your brothers were on? How many of them? How long they don't stay here? All of them are here as the 2. Okay. Now here as Where they live inside of us? They live inside of us. and they don't live Agwashi. Where are they stay for? Where are they stay? Where are they stay? Where? Agwashi. Where are they stay? Agwashi me I know for 2 days, 1 day. Where will they stay? Where are they stay for this Ogwashuku? Where are they stay? Okay, the car waiting now. Where they sleep? Lie down for here. For bush. Now. Before come where they stay for. Ina mai bukatar jarin kuɗi naira miliyan 3 to ga dama ta zo da ka tafi ka je kana garkuwa da mutane ko ka je kana sace-sace da kafce-kafce to ka zo ga dama ta zo da zaka samu jarin naira miliyan 3 kai har zuwa naira miliyan 4-5 ma zaka samu kuma ba ko sisi zaka sa ba sai ka sa kuɗi ba. Me ake bukata kai likin kawai ake bukata kai so ɗaya a rana idan kai wannan likin din ba za ka ƙare ba sai kuma gobe. To wannan bishiyar kun ga wannan bishiyar ita kadai ake so kai ka zo ka dangwala haka in ka dangwala likin ba za ka ƙara yi ba kamar yadda ake likin a Facebook ba za ka ƙara yi ba sai kuma gobe kamar yanzu. Abin da ku sani ba shine shi wannan wani project ne da ya fito daga ƙasar South Korea yanda kaga ana yin chatting na WhatsApp shi ma ake yin chatting amma kun ga shi WhatsApp
ana yin chatting amma ba a tara coins. To shi wannan akwai damar da zaka tara coins. To wannan coins din da zaka tara shine zan nuna maka shi yadda zaka mai da shi zuwa dala, daga dala kuma ka mai da shi zuwa naira ko sefa. Zan nuna ma tun daga farko har ƙarshe da yadda zaka buɗe da komai da komai. To yanzu mu je zuwa. Amma ka tabbatar da ka yi following din account ɗina kuma ka danna liking ka yi share. Kai share din wannan bidiyon domin wani ma ya gani. To abin da zaka farko shine ka tafi cikin Play Store ka je ka rubuta wannan sunan inda ake downloading, ka rubuta BerryChat. Bayan ka rubuta ka yi downloading zai nuna ma wannan rubuce-rubucen gashi nan screenshot na daya. A nan inda aka rubuta OK, ka OK an to ka danna gun OK. Bayan ka danna OK sannan a screenshot na biyu zai ce allowed. A screenshot na ka danna allowed, a screenshot na uku zai ce maka continue with Google. Screenshot na 4 zai ce ka sa email ɗinka. Screenshot na 5 zai ce ka danna agree. Screenshot na 6 zai ce ka sa sunanka. Amma fa ka sani ko ki sani sunan da ke jikin ID card ɗinka asalin sunanka domin akwai verifying akwai KYC. Yawa kakka je ka sa sunan da baya jikin ID card ɗinka ka zo kuma za ka yi KYC. Za ka sa ID card ɗinka a ce ba account ɗinka bane ba za ka zo ka yi sata ne. So ka tabbatar da sunanka na asali. An gama da wannan. Sai kuma na gaba screenshot na 7 aka ce ka sa username. To anan ne za ka sa suna kowane irin suna. Amma suna haɗe da number. A misali za ka iya sa jagwalgwalo 1 ko ka sa tuwo 3 ko ka sa kanzo 8. Suna dai kowane irin suna ne haɗe da number. In ka sa sunan bai yi ba to sai ka canja wani ya riga ka sa wannan suna. Sai screenshot na 8 aka ce mene a can sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai na ƙarshe number 9 aka ce ka sa suna wanda ya gayyace ka. To a nan wadan sai ka sa sunana ni ne na gayyace ka shine invitation code ɗina Chizo 12 ma'ana Chizo 12 shine wannan invitation code ɗina. Amma ka sani idan ka san ko kin san ba za ka dinga danna wannan bishiyar ba to kar ka bude da sunana, samu sunan wani ka bude da shi domin kar ka ja min ka sa rufe min account ɗina. Ina nan na yi aiki na tara kusa na ina jira in cire daloli na ka zo ka ja mu. So inda ka san ba za ka dinga daddana wannan bishiyar ba so ɗaya za ka danna fa. Sai Lucky Box na kun ga shi Lucky Box ana danna shi ma ana samun za ce ka kalli talla a baka coins. Kun gane na sakanni shikenan abin da za ka yi. A ƙarshe duk wanda ya san yayi project na Interlink to ka je cikin YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink ka tabbatar da ka je ka yi KYC. Ka tafi YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink. Bayan ka yi KYC akwai migration shi ma na yi bidiyo yana nan. Da yadda za ka canja kuɗinka domin baka je ka cire kuɗin baka je ka yi KYC ba wani taimakon ka da zan iya yi. Ka je ka cire kuɗinka, ka je ka yi converting ɗin coins ɗinka zuwa ITL. Kan ku manta ni na gama aiki na. Yawwa.